واستنى بسنته وانتهج بمنهجه الى يوم الدين. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na talata wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan goma shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 44 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 45. Kafin hana sai ya ji labari cewa ai jiya wata ya tsaya, me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi a nan take kulla niyyar ɗaukan azumin watan Ramadan. Idan ya fara cin abinci sai ya daina, in bai riga ya fara ci ba zai ci ba. Ya kulla niyya a nan lokacin da ya ji labarin tsayawar dinsa ya yi bayan sallah, baya bukatar ramuwar ko guda ɗaya. Wannan shine zance mafi inganci wanda ke goyon bayan hadisai riwayar Abdullahi dan Umar da Salma bin al-Akwa a cikin Sahih Bukhari a kitabu Siyam. Domin a da can kafin shar'anta azumin watan Ramadan, azumin Ashura shine wajibi. Lokacin da aka shar'anta watan Ramadan sai aka mayar da shi mustahabbi. A ɗaya daga cikin ranakun Ashura sai manzon Allah ya bada shelar cewa a faɗa wa mutane wanda ya waye gari ya fara cin abinci to ya daina, wanda bai riga ya fara ci ba to kada ya ci, yau ranar azumi ce. Kaga umarni ne na wajibci. Wato dai a takaice wannan sai ya kai mu zuwa ga mas'alar tabyitun niyyati fi siyam, wato mutum ya kwana da niyyar yin azumi. Ka'ida ita ce azumi na farilla dole mutum ya kwana da niyya kafin alfijir ya keto. Ya kula niyya a wani bangare na dare kafin ketowar alfijir. Azumi na nafila ya halatta mutum da rana ya kulla niyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo waye gari da safe ya zo ɗaya daga cikin gidajen matansa ya ce akwai abin karin kumallo, idan an ce i sai ya karɓa ya ce, idan an ce babu sai ce fa inni sa'im, to azumi nake, sai ya ci gaba da azumi. Ashe wajibi ne azumin farilla mutum ya kwana da niyya, amma wanda bai ji labarin ganin wata ba sai washe gari, to shi wannan ya zama mustathnan ne min al-hukm al-am, kamar togaciya ne daga hukunci gamamme na wajibcin kwana da niyya. Sai fa in mutum bai ji labarin ganin wata ba har sai da gari ya waye sannan ya ji labarin ganin wata, to ya halatta ya kulle ne sa lokacin nan da rana. Amma yana da labarin wata ya tsaya bai kulle niyya ba sai washe gari da rana ya ce zai kulle niyya, to bai da azumin wannan yinin, dole sai ya rama shi. Ina fata an fahimta. Mutum ne ya zo masallaci lokacin da limami yana hudubar juma'a, zata yi sallar nafila ba, dole ne yayi, don hukuncin yin wato tahiyatul masjid wajibci bisa ga zance mafi inganci. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, ya zo ya zauna sai manzo Allah ya ce da shi as-sallaita rak'atayn, kai sallar rakawoyi guda biyu? Ce a'a. Sai ce tashi kai sallar rakawoyi guda biyu. Sai kuma ya kalli sauran jama'a mahalarta sallah yace idan ɗaya daga cikin ku ya zo ranar juma'a limami na hudu ba, to kada ya zauna har sai ya yi sallar nafila raka'a biyu, amma ya gajarta karatun da ke cikin su. To kaga wannan hukunci bai shafi khususiya na wancan sahabin ba, dan waɗansu malamai na kokarin tawilin wancan hadisi cewa ai sahabin ya zo. To kaga wannan tawili ne ko shakka babu. Manzo Allah sai kasa cewa ku kyautata wa wani, ku yi wa wani ihsani. Kalmar wa ahsinu duk bata rufe wannan babun ba, sai manzo Allah ce ta shi kai nafila. Sahabbai ko ba sa jin larabci da Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ko shakka babu wannan tawili ne wanda yake manesanci, yayi nesa da ma'anar hadisin. Wannan kuma yake cewa maganar yanka rago a ranar suna ba a yi bayanin adadin da za a yanka ba. Allah saka maka da alkhairi. Idan ɗa namiji ne mutum yana da hali zai yanka rago guda biyu, shine dace da sunna. Idan ya mace ce zai yanka rago guda ɗaya. Idan mutum baya da hali ko namijin ne sai guda ɗaya shikenan. Idan ma bai samu daman guda ɗayan ba, to sai ya bari zuwa sati mai zuwa. In sati mai zuwa bai samu ba, sai bari zuwa sati na uku. Sati mai zuwa idan bai samu, yi matsanta kansa. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Wace fadakarwa za a yi gaba da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matse jikinsu su bayyana al'auransu, musamman a manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu? Yake cewa sayakunu fi akhir zamani nisa'un kasiyatun ariyat,
a ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Bar wajen fassara wannan hadisi yace tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharaɗi na hijabi in ya zanto wadatacce ta rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska ke waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta tana cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat, ga ta da tufafi amma tsirara take, dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Haka kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gamammiyar saƙa ba ne, mai shara-shara ne, ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan mace ta sanya turare ko mai shafawa mai kanshi, wannan kaya an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai da cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta tana cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat, ga ta da tufafi amma tsirara take, dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Haka kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gamammiyar saƙa ba ne, mai shara-shara ne, ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan mace ta sanya turare ko mai shafawa mai kanshi, wannan kaya an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai da cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna tsinannu ne. Kai aikin ba karami bane ba. Sai kuma yace wallahi la yajidna rihal janna, yace wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga ratar tafiya wuri kaza zuwa wuri kaza, haka ya faɗa a wannan riwaya. Amma a wata riwaya ya fassara min masirati 500 am, ana jin kamshin aljanna tun tsawon tafiyar shekara tafiya 500 ana jin kamshin aljanna. To su kamshin aljanna ma ba za su ji ba. Da haka ya 'yar uwa musulmi, ki suturce kanki, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncin gidanku. Su tilasta wa 'ya'yansu, yayye su tilasta wa kannansu, mazaje su tilasta wa matansu yayin da za su fita gida su fita ta mutunci wadda za su rufe jikinsu, kar su zanto kasiyatun ariyat, gasar tufafi amma kuma a tsirara, domin in sun shiga wannan sun shiga babin an tsine musu. Sannan lalle hijabi ya zanto ba irin cosmetic hijab bane ba na ado bane ba, kaya ne ba yabo ba fallasa, ba zaben sarauniyar kyau zaki ba. To ai wulakanta kai ne ma ki fita a tsirara, gashin kanki a waje, kuma da an yi magana ta dariya da wadda ba dariya ba ki yi dariya, ki yi murmushi, kin shafa hoda, kin shafa jambaki, ma'ana kamar kina kada kanki kararrawa kina cewa gani for sale, ina mai saye. Dan kin zama araha, da wanda ya kai matsayinki da wanda bai kai matsayinki ba kowa na iya taya ki. Yadda kika san abincin da ya kwantai mai shi na neman kai da shi, haka kika zama araha a gaban maza, kowa ya rena ki. Kada ki dauka cewa burgewa kike, kar ki dauka cewa cinyewa ne, ma'ana da ke da fulawa da aka shuka a bakin titi don ta yi wa titi ado duk matsayin ku daya, ke ma kina yi wa titi ado. Da wanda ya bada kuɗin sadaki da wanda bai bada sadaki ba, kowa na kallon ki a araha. Mai mutunci ita ce wanda ba wanda zai kalli inda za a yi sha'awa a jikinta sai ya biya sadaki, a sitirce cikin mutunci, wannan ta san mutunci kenan. Amma ke matar kowa ce, duk inda kika wuce mayu suna bin ki da ido, in ma wani bai gani ba sai ya zunguri dan uwansa, ga ta nan ga muguwar nan ta wanda ya amfani kike. Dan Allah wace ce za ta zo ta zama haka? Waye zai so kanwarsa ta zama haka? Wani uba ne mai mutunci zai so yarsa ta zama haka? Amma sai ga iyaye suna kallon yayansu suna yin wannan, ko da hujjar boko, ko da hujjar yara ne matasa, ko da hujjar in ta girma ta daina. To wace baka za ta girma ta daina ɗaya idan ta mutu kafin ta girman fa? Sai ga wa yana ganin kaddansa a cikin wannan shiga. Wani namijin ma mara kishi da youth wanda manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba, yana ganin matarsa ta yi irin wannan shigar. Wani ma in matarsa ta sa hijabi shi bata burge ba, so yake yi ya nuna wa abokanansa kyan matarsa, a gani a ce shagewa ne, matarsa kyakkyawa ce, ma'ana sai an zage shi hankalinsa ke kwanciya. Haba
wani irin ci bayan tunani da ci bayan kwakwalwa muke da shi har muka kai irin wannan matsayi? Ma'ana matarka ta zama ba taka ta kai ɗaya ba, taku kai da abokananka? Allah rufa mana asiri, Allah ganar da mu. Amma lalle ya kamata ‘ya'yanmu da ƙannanmu mata su fahimci haɗarin da suke fuskanta, cewa sun shiga ne cikin tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake cewa wai akwai sharifai waɗanda wuta ba ta cin su, ba gaskiya bane, babu wani sharifi da wuta ba ta ci. Har ana cewa wai su a ranar tashin kiyama da ruwan sanyi za a yi musu azaba, duk firiza za a sa su a ciki. Wannan duk ba gaskiya bane ba. Idan an ce kalmar sharif a larabci abinda take nufi mutum mai daraja, mai mutunci. To akan ce sharif kuma ana nufin wanda yake da nasaba da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin ahlul bait. Duk wanda silsila ta cewa shi wani dan wani ne ta tabbata cewa yana dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin gidaje guda 6 din nan, to ya zama cikin ahlul bait. Wato sune alu aqil, iyalan gidan aqil, da alu ali, iyalan gidan ali bin abi talib, da alu ja'far, iyalan gidan ja'far bin abi talib, da alu abbas ibn abdul muttalib, da alu liyu ko aqilu ko abbas ko hamza ko ja'far ko manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu ya zama sharifi, yana cikin alul bait. Yayin da aka tashi wa annabi salati sai an sa shi a cikin salatin ya zama cikakke, a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ya shafi dukkan wani jika na gidan annabi wanda yake makusanci ko manisanci. To amma tun da shariftaka tana da irin wannan matsayi, sai ya zanto cewa ana da'awarta irin yadda aka rika yin da'awar annabta. Manzo Allah tun da ransu ke cewa za a samu mutum 30 gagga da za su yi da'awar annabta, kullun yaz'umu annahu nabi wala nabiyya ba'di ila yawmil qiyamah. Kowanne zai rika cewa shi annabi ne, shi annabi ne, abin shi. To kaga an yi da'awar annabta ba ballantana da'awa ta shariftaka. Mutane nawa ne yau a duniya kowa sai ce ai shi sharifi ne, ai shi zuriyar gidan annabi ne, ta bangaren Fatima ko ta bangaren Husaini ko ta bangaren Hassan ko ta bangaren Aliyu, ko kowa na kokarin sai ya jajjona. To irin yadda wanda ya da'awar annabta ya zanto annabi ya sa masa suna dajjal makareci, to haka wanda ya da'awar shariftaka cewa shi jikan gidan annabi ne, bayan tarihi bai nuna hakan ba, shi ma ya zama makareci. Ina fata an fahimta. Kuma kaddara kai jikan gidan annabi ne ko baka yi aiki irin dashi, me amfanin kasancewar ka jikansa? Amfanin kasancewar ka jikansa ba zai amfane ka ba sai in ka imani da shi, ka bi sunnarsa. Baka yi bid'a ba, baka kirkiro bid'o'i cikin addini ba, amma in kai sunna, wannan shine abin da zaka samu tsira da shi. Wanda ya ko bid'a babu yanda za a yi samu tsira. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Sai ce sharifi wuta ba ta cin su, ba wani sharifi da wuta ba ta ci. Ko da kaga suna wasan wuta, to sanya karfe yayi ja, su zo su dauka su sa su lashe shi, da duk wannan tsafi ne. Akwai wanda yake tsafi ne tsantsa, akwai kuma waɗanda ake samun waɗansu itace da ciyayi a daji, kuma ka ɗauki wuta ba za ka ji zafin ta ba. Shi yasa lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an samu irin wannan sharifai din yan bogi. Wani yana cewa ai shi sharif ne kauri zai ɗauki wuta. Ibn Taymiyyah ya ce na yadda ni da kai mu zo mu shiga cikin wutar idan an hura, amma kai wanka a gabana. Ya je ya kwaba duk wani magani ya sassa. Ko da yanzu a asibiti ba akwai abubuwa da dama da za a sa maka ba, ko a yi maka wata allura wadda za ta kashe maka jikinka, wadda a soke ka da allura ba za ka ji zafi ba, a tsaga a yi kaza a yi kaza, a yi maka operation ba za ka ji zafi ba. To wannan kuma wani dabo ne ko abu ne wanda yake na zahiri? Zahiri ne. To kamar ire-iren waɗannan ne, duk wanda ya bincike a cikin ciyayin daji zai iya samun wannan. Chemicals abubuwa ne za a dauka a har hada shi kenan, ba za ka ji zafin wuta ba, amma da za ka wanke hannunka za ka ji zafin wutar. To sai su fito suna cewa su sharife ne, sai su yi wata doguwar hulaja doguwa, sai mutum ya rike katon sanda kuma yana yawo yana cewa a bashi dan girman kakansa, wa a bashi dan annabi. To su kuma sharifai na gaskiya ba sa cin sadaka, dan Allah ya haramta musu cin sadaka. To kaga daga lokacin da sharifi ya karbi zakka, ƙarya yake, ya kare ta kansa. Duk mai da'awar shi jika annabi ne, je ka bashi sadaka a boye, ka ce ga wata 50,000 ka fitar zakka, billahi zai in ya karba ƙarya yake, shi ba sharifi ba. Ina fatan kun ga a haramta musu cin sadaka. Ina ga bari mu bari haka ko? Ala kulli halin dai shariftaka ana da'awarta, a yi ƙaryarta yadda aka rinka yin ƙaryar annabta da sauransu. Mai tambayar ƙarshe abin da yake cewa wai mutum ne musulunta kuma sunan babansa Moses ko Moses, ya halatta ya sa masa, ya halatta a ci gaba da kiransa Ahmad ibn Moses ko ba za a kiransa ba? Za a kira ka da wannan sunan. Ai kai Ahmad shine sunanka, sunan babanka ba za ka iya canja masa ba, sai in suna Ahmad ibn Katako, babu yadda ka iya da ranka.
sai in shi ya canza da kansa sunna ya canzu. Tambayar karshe yake cewa su yan acaba akwai matsala da take damun su, shine za ka ga suna daukan mata ko kuma su dauki mutum su kai shi gidan giya, ko su dauki mutum su kai shi coci, ko su dauki mutum su kai shi wurin wani sabo. Me ya matsayin irin waɗannan abubuwa da suke? Matsayin su haramun. Allah ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Idan mutum ya zo ce maka cocin da ke wuri kaza, mashaya da ke wuri kaza, gidan sinima da ke wuri kaza, ka dauke shi ka kai shi, ka san inda ka kai shi, amma sai ya faɗi sunan titi bai faɗi sunan wurin ba, sai ka dauke shi ka za ka kai shi wannan titin, sai da ka je ka ajiye shi sai ka gidan sinima shiga, wannan baka da laifi. sai ga gidan karo ya shiga, wannan baka da laifi. Sunan unguwa ya faɗa ko sunan street ko sunan road cewa wuri kaza, sai ka kai shi, wannan baka da laifi. Amma mashaya ta wuri kaza daidai idan kai kwana wuri kaza sai ka kai shi, kai ma ka tabbatar cewa kana da laifi. To amma daukan mata wannan shi kan shi ne yake cikin babbar matsala, domin wahalarsa shine idan ka ce kar mata su hau a caba gaba daya, to za a samu matsaloli sosai a cikin rayuwa. Akwai unguwanni na nesa daga gari inda motocin haya kamar irin yan bus da yan taxi ba sa zuwa, dole sai yan a caba ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a kasa, ba za ta iya ba. Ta hau a caba kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗa namiji, ko musamman waɗansu yan a caban ba su da kirki. Idan ya ɗauki mace sai rika taka birki da gangan, ko ya rinka bin wuri mai kwazazzabu, da akwai su irin waɗannan. To kaga nan guna akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taba jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba, akwai kunci mai tarin yawa. A nan gudun sai a ce fattakullaha mastata'tu. Ita idan za ta hau bayan mashin din ta tabbatar ba irin, a nan gudun sai a ce fattakullaha mastata'tu. Ita idan za ta hau bayan mashin din ta tabbatar ba irin yan gada-gada din nan bane ba. Akwai yan acaba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin gilas a idan su, to kaga za a yi tsiya da su irin acaba ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a ƙasa, ba za ta iya ba. Ta hau a caɓa kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗa namiji, ko musamman waɗansu yan a caɓan ba su da kirki. Idan ya ɗauki mace sai rika taka birki da gangan, ko ya rinka bin wuri mai kwazazzabu, da akwai su irin waɗannan. To kaga nan guna akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taɓa jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba, akwai kunci mai tarin yawa. A nan gudun sai a ce fattakullaha mastata'tu. Ita idan za ta hau bayan mashin din ta tabbatar ba irin yan gada-gada din nan bane ba. Akwai yan acaba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin idan su, to kaga za a yi tsiya da su irin waɗannan. Akwai waɗanda za a gansu cikin mutunci da riga da hula, duk wanda ka ga ya kafa hula yana acaba, to ai ba zai gudun da hular za ta faɗi ba, zai tafi a hankali, ko ba haka ba. Ba kuma zai ganganci ba, ma'ana dai fattakullaha mastata'tum. Amma a irin wannan yanayi gwamnati ce ya zama wajibi akan ta samar da ababen hawa wadatattu da za su rinka ɗaukar mutane daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Gwamnati ce ya zama wajibi akan ta dan kwatanta dokar Allah a ban kasa, ya kasance ta samar da motocin haya waɗanda suke keɓantattu na mata, kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi din, kamar jihar Zamfara da jihar Kano da waɗansu wurare an samu gwamnatoci sun ɗanyi, kuma an samu waɗansu ɗaiɗaikun masu arziki su ma sun ware motocinsu domin ɗaukar mata. Kowa ya riga san idan da zaka sa mota a fasta office daga nan gurin, cewa wata ta tafi Bama Road, wata ta taho Dambuwa Road, wata ta tafi Bulunkutu, wata ta tafi ina ne, hanyoyi manya-manya inda mutane ke bi, ka ce waɗannan dan mata kaɗai, to za ka rage wannan matsala, ko shakka babu. Ka ci nasara akan murƙushe ta gaba ɗaya yana da wahala, amma za ka rage faɗinta. To wannan shine abin da yake wajibinmu, gwamnati da jama'a gaba ɗaya, tunda kowa ana son ya ji tsoron Allah, kuma kowa yana son ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. To Allah shi mana gam da katar. Me Allah madaukake ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. وبنجي ce iz qalatul mala'ikatu, tunawa al'ummar ka lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu yake Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Bishara da kalmar bane, ana mata bishara game da wani jariri da za a samar da shi ta hanyar furta kalmar, ita ce kalmar kun fayakun, wadda idan an furta ta ne sai annabi Isa alaihi salam ya kasance. Wato shi ba shi ne kalmar ba, a'a shi sababin samuwarsa shine faɗin kalmar. Ina fata an fahimta. Yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan. Ismuhu al-masih, sunansa shine al-masih Isa ibn Maryam, wato Isa dan na Maryam, wajihan wanda yake mai matsayi da daraja fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa mukarrabin kuma yana cikin bayi kusanta su zuwa gare shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, sannan kuma zai rinka yi wa mutane magana fil mahdi tun yana cikin zanen goyo, wa kahlan sannan zai rinka yi wa mutane magana bayan ya girma ya zama babba, wa min as-salihin sannan kuma yana cikin salihan bayi. Wato aka turo mala'iku sai bishara ga Maryam, wato cewa Allah madaukakin sarki zai azurta ta da mai wannan matsayin. Ga sunan shi tun kafin a halice shi, tun kafin a haife shi, ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Lafazin almasihu din laqabi ne, lafazin Isa shine suna din, ibnu Maryam kuma nisba din sa kenan, dangantuwa zuwa ga mahaifiyarsa. Ya tabbata a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kammala karatun tahiyya ta karshe kafin ya sallama yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Yana neman tsari daga al'amura guda hudu, daga ciki yana neman mamat, wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghram, yana neman tsari daga al'amura guda hudu, daga ciki yana neman tsari daga fitinan masihud dajjal. Mahallu shahid cikin hadisin an ambaci dujal kuma aka sa masa almasihu, anan kuma an ambaci annabi Isa kuma shi ma sai aka ce masa almasihu. To shine malamai ke cewa bambancin shine shi dujal ya zama masihud dalala, shi annabi Isa ya zanto masihul huda. Wato wancan masih ne na bata, wannan masih ne na shiriya. Sannan shi lafazin almasih ala wazn fa'il, wato fa'ilun bi ma'ana fa'il, wato almasihu kenan. An ambaci dujal da suna almasihu li'annahu yamsahu al-ardh bi qadamayhi, zai zagaye duniya da takonsa, kafafunsa guda biyu cikin kwanaki 40, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisi riwayar Muslim. A wannan kwanaki 40, kwana 40 din farko, yinin farko daga cikin kwana 40 din tsawonsa daidai da shekara a kidayar mu ta yau. Yini na biyu wato daidai da wata daya, yini na uku zuwa na karshe sai ya zanto daidai yake da tsawon yinin mu na yau, awa 12. Adadin kwanakin da dujal zai kenan, amma a cikin waɗannan kwanaki 40 sai ya kewaye duniya gaba ɗayanta. Inda ba zai samu damar shiga ba sune wurare guda biyu, Makka da Madina, saboda idan ya je shiga zai samu mala'iku sun yi wa garin da'ira suna gadi, bai sai shiga ba, sai dai zai kururuwa don magoyin bayan shi a ciki zai fito ya bi shi. Zai zo da abubuwa na ban mamaki, zai zo kabari ya tayar da mai kabarin ya tashi a gaban ka kana gani, zai ce sama ki yi ruwa ta yi, ƙasa fitar da tsirrai ta tsirar, ya yi da'awar cewa shi Allah ne. To shi yasa zanto ad-dajjal din kenan, domin daga ad-dajlu ne. Ad-dajlu a cikin larabci shine al-kadhib, sai zanto ad-dajjal yani al-kazzab, babban makarici, tataccen makarici. Ka ko san ba makarici a duniya irin wanda zai yi da'awar ila al-masihu li'annahu yamsahu al-ardh bi qadamayhi. Amma annabi Isa alaihi salam kamar yadda aya za ta nuna nan gaba, shi masihul baraka ne, sannan masihul huda ne. Wato zai shafi mara lafiya ya warke, ya shafi makaho ya warke, ya shafi matacce ya ce tashi da izinin ubangiji, mataccen ne ya tashi da izinin ubangiji, kamar yadda ayoyi za su nuna mana. To wannan shine fuskar sanya wa kowa suna almasihu. A kenan sunan almasihu suna ne mujmal, zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukar ma'ana mara kyau. Ya danganci cewa wa aka jingina mu shi,
ko kuma kar mu ce suna. Laqabi na almasihu laqabi ne zai iya daukan ma'ana mai kyau da mara kyau. Idan an jingina shi zuwa ga annabi Isa sai zanto kyakkyawar ma'ana yake nufi, idan an jingina shi zuwa ga dujal sai zanto mummunar ma'ana yake nufi. Ismuhul masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Zai magana da mutane tun yana yaro jariri akan zanan goyo, wa kahla kuma zai magana da mutane bayan ya girma. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Imam al-Bukhari daga Abu Hurairah Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda ya taba yin zance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda ya taba yin zance alhalin yana yaro abun dauka a zanan goyo sai mutum uku. Mutum na farko Isa alaihi salam, na biyu wa kana fi bani Isra'ila rajulun yuqalu lahu Jurayj. Kissa ce manzon Allah zai bayar ta wani mutum cikin banu Isra'ilawa da ake kira da suna Jurayj. Kana yusalli, wata rana yana cikin sallah, faja'athu ummuhu fada'athu. Mahaifiyarsa ta zo sai ta kwala masa kira, Jurayju Jurayj. Wa kana Jurayjun fi sawma'atihi, yana cikin ɗakinsa da ya killace kansa a cikin dan ibada. Faqala, wato lokacin da yake sallah din nan mahaifiyarsa ta zo ta kiraye shi, faqala sai ce ujibuha aw usalli. A wata riwaya ce ya rabbi ummi wa salati, ya ubangiji me zan yi, in ci gaba da sallata ko an sa kiran mahaifiyata? A shari'ar su a wancan lokaci kiraye shi dole ya yanke, da haka sai ya samu kansa cikin yaya zai ya ci gaba da sallah ko ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa. Turiyahu wujuhal mumisat, sai ya Allah karka karɓi rayuwarsa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. Kaga mummunar addu'a ce wannan ko shakka ba. Wa kana Jurayjun fi sawma'atihi, Jurayj yana cikin ɗakinsa da ya killace kansa dan ibada. Fata'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa'aba, sai wata mace ta zo ta same shi a ɗakinsa ta nemi ya fasikanci da ita sai ya ki. Fa'atat ra'iyan fa amkanathu min nafsiha, sai ta je ta samu wani mai kiwon dabbobi ta bayar da kanta gare shi har yayi fasikanci da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat min Jurayj, sai ta ce ai wannan dan na Jurayj ne. Kaga Allah ya hada shi da sharrin karuwai din kenan. Dan Jurayj ne, shi fa Jurayjin ki yayi fa. Fa atauhu, sai mutanen gari suka ce kaga munafiki yayi wata buka a bayan gari kamar gaske. Sai suka zo fa kasaru sawma'atahu, suka rusa ɗakin shi, wa anzaluhu, suka fito da shi, wa sabbuhu, suka faɗa masa dukkan wata bukar magana. Ran sai baci, fa tawabba'a wa salla, sai alwala ya je shiga sallah. Bayan yayi sallah ya gama yayi addu'a, wa salla ko mu ce yayi sallah ko mu ce yayi addu'a. Summa atal gulam, bayan ya gama addu'a ya zo wajen yaron, fa kala yace man abuka ya gulam, yaro yi bayani wane ne babanka? Kala sai yace arra'i, wane mai kiwon dabbobi. Wato kaga ya barrantar da Jurayj kenan. Kalu sai suka ce nabni sawma'ataka min zahab, za mu je mu gina maka ɗakin ka da zinariya. Kala la yace a'a illa min tinin, ku gina min da ƙasa yadda ɗaki na yake da ƙasa. Wato kaga wannan shine yaro na biyu kenan da ya magana yana jariri. Ina fata an fahimta. Wato daga Annabi Isa sai wannan kenan. Abinda wannan ke nunawa abinda ake kira karamatul auliya. Waliyai suna da karama, ko shakka babu wannan karama ce ta bayyana ta Allah ya karrama Jurayj da ita a sarari, ta yadda ya addu'a ya roki Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaron nan yayi magana dan ya bada shaida akan cewa ba shine mahaifinsa ba, tunda mutane sun dauka cewa shi mazinaci ne. Na uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an da uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an taɓa yin wata mace tana shayar da yaronta. Famarra rajulun rakibun zu sharatin, sai wani mutum a haikan dabba a cikin shiga mai ban sha'awa ya zo ya wuce. Faqalat, sai matar ta ce Allahumma ja'al ibni mithlahu, ya Allah ka sanya ɗana bayan ya girma ya zama kamar wannan mutum. Fataraka sadiyaha, yaron yana cikin shan nono yana tsotson maman mahaifiyarsa, sai ya saki nonon. Wa aqbala ala rakib, ya kalli wanda yake kan wannan dabba. Faqala, ya ce Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah karka sani kamar wannan. Thumma aqbala ala sadiha, ya kalli sannan kuma ya koma ya kalli sannan kuma ya koma ya kama maman mahaifiyarsa ya musuhu, ya ci gaba da tsotsa yana sha. Qala Abu Hurairah yace
كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمس إصبعه wato kamar gani ina kallon annabi yana tsotson dan yatsansa yana kwatanta mana yadda yaron ke shan nona wato manzo Allah yana haka ya ci gaba da shan nonon kenan dan kusanto musu da nesa summa marra bi amatin ana nan kuma sai mahaifiyarsa tana dauke da shi yana shan nonon sai ta wuce ga wata mace baiwa faqalat sai ta ce Allahumma la taj'al ibni mithla hadhihi ya Allah karka sanya yata ta zama kamar wannan mace baiwa kaskantacciya fataraka sadiyaha nan ma sai yaro ya saki maman mahaifiyarsa faqala yace Allahumma ja'alni mithlaha ya ubangiji ka sanya ni in zama kamar ita faqalat sai uwar ta ce lima zak kai wani irin da ne wannan naga mutumin kirki na ce ka zama kamar shi ka ce a'a ga wata kuma nan naga mutumin kirki na ce ka zama kamar shi ka ce a'a ga wata kuma kaskantacciya na ce ka ce saboda me faqala sai ce arrakibu jabbaru min aljababira wancan da ke ganshi akan abin hawa cikin shiga mai ban sha'awa wani azzalimi cikin azzalumai ne irin masu mulkin danniya da zalunci da babakere wa hadhihi al-amatu yaquluna sariqat zanat wa lam taf'al wannan baiwa ku take ga an biyo ta ana jifanta ana cewa ta yi zina ta yi sata ƙarya ake mata ba ta yi zina ba ta yi sata ba to da a ce na zama azzalimi gare zanto ni ne aka zalunta mahallu shahid dai a cikin hadisin wannan yana cikin yara ƙanana da suka yi magana tun suna cikin zanen goyo ina fata an fahimta shin wannan ya takaitu ne akan guda ukun nan ko banda waɗannan akwai wani yaro da ya magana yana yaro kankani banda guda ukun nan banda annabi Isa banda sahibu Jurayj banda wannan yaro wanda yake shan maman mahaifiyarsa inda aka tuhumci mahaifiyarsa cewa ta zo da yaro na zina laqad jiti shay'an fariya ya ukhta haruna ma kana abuki ra'sau'in wa ma kanat ummuki baghiya kin zo da abin mamaki yake yar uwar harun mahaifinki ba mutumin banza bane mahaifiyarki ba mazinaciya bace dan me zaki zo da yaron da bamu san ubansa ba fa asharat ilayhi sai ta nuna dan tace ku tambaye shi qalu sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya zami magana da yaro jariri akan zanan goyo qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya wannan magana da yake nan yana yaro kuma ita ce farkon maganarsa a duniya yace inni abdullahi ni bawa ne na Allah ba kanin Allah bane ba dan Allah bane abdullahi alaƙata da Allah alaƙa ce ta bawa da mahaliccinsa abin halitta da wanda ya halitta shi shine mahaliccin ni kuma abin halitta ne shi shine abin bauta ni kuma ni ne mai yin bauta din atani alkitaba ya bani littafi wa ja'alani nabiyya ya sani in zama annabi wa ja'alani mubarakan aina ma kunt ya sani in zama mai albarka duk inda nake wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya ya mun wasiya in yi sallah ya mun wasici in yi zakka a iyakacin tsawon rayuwata wa warran bi walidati ya sa in zama mai da'a shiga danta da yake goye ba a bayanta ko tana tallafa da shi yace mahaifiyata ya haƙuri mu shiga suka shiga yana yaro kankane shi ma kaga hadisi ne riwayar muslim ashe kenan ukun da manzon Allah ya faɗa a nan gurin ba yana nufin takaituwa bane ba ma'ana a iya samun waɗansu adadi din amma yanzu mun samu wancan adadi cikin wancan riwaya na muslim idan akwai wanda yake da wani hadisin garau kamar rana lokacin azhar sai mu ko mu ji amma karka kawo cewa banda wanda karka kawo wanda ya bada shaida lokacin annabi yusuf wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min dubrin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin falamma ra'a qamisuhu qudda min dubrin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim inna kaydakunna azim wannan baya ciki dan hasali riwaya ce isra'iliya ba hadisi bane ba kuma ɗaya ce daga cikin maganganun tafsiri in ba haka ba ko wanda suka ce shahidun min aliha babban mutum ne akwai wanda suka ce shahidun min aliha yaro ne jariri wai yana ɗakin an kawo shi reno kissa ce isra'iliya ba hadisi bane ba dan haka abinda hadisi ya tabbatar sai a tabbatar abinda hadisi bai tabbatar ba sai a bari a takaice dai annabi isa alaihi salam zai rinka yin magana da mutane tun yana yaro kankani sannan kuma zai magana da mutane bayan ya girba maganar da zai yana yaro kan kaifiyarsa cewa ta zo da yaro na zina laqad jiti shay'an fariya ya ukhta jabbaran shaqiyya bai sa ni ba in zanto jabbar azzalimi shaqiyan mara arziki mara mutunci
wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan ita ce magana farko da annabi Isa ya a duniya. Ma'ana ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin iliminsa ya san za a yi waɗansu kangararrun mutane da za su zo baya a tarihi su ce annabi Isa dan Allah ne, ko su ce na ukun alloli ne guda uku, ko su ce shi karan kansa Allah din ne. To sai Allah ya kaddar kalmar farko da annabi Isa ya faɗa a duniya ƙaryata masu wannan aqidar, inni abdullahi atani alkitaba. Ina fata an fahimta. Shine wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kan ya sauka zai yi wa'azi zai faɗakar kamar yadda hadisai suka nuna cikin Bukhari ko cikin Muslim. sai Allah ce mi wa min salihin ko da cikin salihin bai bi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada fayakun ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسول آية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. قالت sai Maryam ta ce rabbi ya ubangiji anna yakunu li waladun ta yaya da zai kasance a gare ni walam yamsasni basharun namiji ko bai kusance ni ba da nufin saduwa qala sai ubangiji ta'ala ce kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha kamar haka ne ubangiji ta'ala ke halittar abin da ya ga dama idza qada amran idan ya nufin wani al'amari fa inna ma yaqulu lahu kun ubangiji na ce da abin kasance fa yakun nan take sai abin ya kasance. Wato a nan gurin tana mamakin ta yaya za ta sami ɗa ba tare da namiji ya kusance ta ba sai Allah ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Wannan ya sha bamban da kisar Zakariya a can ta aika kazalika Allahu yaf'alu ma yasha a nan kazalika Allahu yakhluqu ma yasha sai ubangiji ya zabi kalmar al-khalq amma halitta ne amma Allah ba a halittarsa. Idza qada amran idan ubangiji ta'ala ya so zartar da wani abu qada bi ma'ana arada daidai da kaulihi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun idan ya nufin wani al'amari zai ce da abin kun kasance fayakun sai abin ya kasance. Ya kamata da ya ce kun fakana kasance sai ya kasance tunda annabi Isa zai kasance ne nan gaba ko ya riga ya kasance tun baya tarihi ya kasance tun baya a tarihi ya riga ya faru amma sai aka yi amfani da kalma ta fi'ili mudari idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun idan yayin nufin wani al'amari zai ce da shi kasance fa yakunu sai ya kasance kalmar ya kasance a yanzu ko gobe ko jibi kenan amma da an ce fakana wato ya riga ya kasance wanda lafazin kana din shi yafi dacewa da kisar annabi Isa tunda ayoyin suna magana ne akan ta to amma hikima da balagar da ke cikin kawo fi'ili mudari a wajen domin a nuna wannan ita ce sunnatullahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi sunnar Allah cikin halittarsa kenan annabi Isa an halicce shi bi qaulihi kun fayakun dukkan wani halitta bi qaulihi kun fayakun annabi Isa ba shine na farko ba lalle kafin shi akwai halittu sannan ba shine na karshe ba bayan shi kalmar kun fayakun za ta yi ta aiki daga nan har zuwa ranar tashin kiyama shi yasa sai ya zanto cewa fayakunu mutajaddadan kullama tajaddadat al-irada tajaddada wujud al-khalq yayin da duk nufin Allah ya sabuntu a yau Allah na san abu kaza ya faru to sai shi yasa sai ya zanto cewa fa yakunu mutajaddadan kullama tajaddadat al-irada tajaddada wujud al-khalq yayin da duk nufin Allah ya sabuntu a yau Allah na san abu kaza ya faru to sai nan take abin kuma ya faru a gobe da jibi sai abin ya faru kullu yawmin huwa fi sha'an a kowane lokaci ubangiji ta'ala na gudanar da al'amurra ya tsara su gurgudan yadda hikimarsa ta zo
kafin su faru ya san za su faru, ya musu lokacin faruwan da ba za a yi lattin minti ɗaya ba za a ƙara minti ɗaya ba ɗoriya akan yadda ya tsaro kudurarsa ta zartas. idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. ubangiji zai sanar da shi alkitab. lafazin alkitab ko dai kace alkitabatu ake nufi, rubutu. Allah ya koyar da annabi Isa rubutu ba tare da ya je makaranta malami ya koya masa ba. ko kuma lafazin alkitab yana nufin jinsul kutubul munazzala min sama, jinsin littattafan da Allah ya saukar kafin annabi Isa. Allah ya sanar da annabi Isa waɗannan littattafan shine wa yu'allimuhu alkitab. sai ya zanto alif da lam din da ke cikin istigraqiyya ce ko aljinsiyya ce, shamilatun li jami'il kutubil munazzalati min as-sama'i qablahu, ta shafi dukkan littattafan da aka saukar kafin sa. kamar yadda nace kitab yana ɗaukar ma'anar rubutu da Allah ce wal musnatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, sai ce me kitaballahi alaikum, ma'ana abinda Allah ya wajabta ko ya rubuta ko ya zana akan ku kenan. wal hikima kuma yana sanar da shi hikima shine dora kowane irin abu a inda ya dace a dora shi, gane abu na daidai dan a aikata. wat taurat Allah zai sanar da shi littafin at-taura ta annabi Musa alaihi salam. wal injil za a sanar da shi littafin da ya bani Isra'il. haka ne rabul suke. waɗansu malamai suka ce ana kaddara masa fi'ili wanda ya dace da sigar rasul din, ai wa arsalnahu rasulan ila bani Isra'il, kuma muka turo shi zanto manzo zuwa ga bani Isra'ilawa, yana mai cewa da su bani Isra'il. kuma muka turo shi zanto manzo zuwa ga bani Isra'ilawa, yana mai cewa da su anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lalle ni nazo muku da aya daga wajen ubangijinku. aya anan na nufin mu'jiza gagara koyo. anni akhluqu lakum min at-tini, ni zan rinka suranta muku tabo in kwaba kasa in yi mutumi da ita ka hay'ati tsairi, a siffar tsuntsu, fa anfukhu fihi, sai in yi busa a cikin sa da bakina, fa yakunu tayran bi idhnillah, sai ya zama tsuntsu da izinin ubangiji. lafazin tayyir ba wai tsuntsu ma guda ɗaya ba, sai ya zama tsuntsaye. awalam yarau ila tayri fawqahum safat, saboda tayyir din jam'i ne na ta'ir, wato akwai kalmomi da suke zuwa mufrad din ya zanto fa'il, wato jam'i din ya zanto fa'al, wa hadha ala wazn fa'il wa hadha ala wazn fa'al, kamar tayyir ta'ir, sahab sahib. ina fata an fahimta. kaga sahab ala wazn fa'al mukan ce wa sahabihi, an fahimta ko. kamar rakb jam'i ne na rakib, rakib ala wazn fa'il, ar-rakbu ala wazn fa'al, kamar da ke tayyir ala wazn fa'al. ina fatan kun fahimta. war rakbu asfala minkum walau tawa'atum laktalaftum fil mi'at, ma'ana dai zai iya daukan kasa ya kwaba da ruwa yayi mutumi na tsuntsaye daban-daban, kuma yayi busa nan take ga tsuntsaye sun tashi, garken tsuntsaye fur sun tashi sama, ba tsuntsu daya ba, shine at-tayr bi idnillah. duk zai wannan. jumhurin malamai suka ce al-akmaha, jumhurin malamai suka ce al-akmah allazi wulida a'ma, shine wanda aka haife shi yana makaho. mujahid ibn jabar, kamar yadda imam al-bukhari ya rawaito daga gare shi, yace al-a'ma allazi yubsiru bin nahari wa la yara bil layl, wanda yake gani da rana amma baya gani da daddare, shine al-akmah. kai nake so in ce al-akmah. to amma ko shakka babu rinjayen ma'ana ya tafi ne kan abinda jumhurin malamai suka faɗa, cewa al-akmah yana nufin wanda aka haife shi makaho. kawo wanda aka haifa makaho ai zai gaje da likitocin ido wajen samar masa da ido, amma annabi Isa alaihi salam sai ya zo ya warkar da shi da izinin ubangiji. ubrihul akmaha wal abras, lafazin al abras wato zabaya kenan, wanda suke da fari sama da yadda ya wuce, misali ka gansu da tsago a jikinsu, bari gawo haka a jikinsu, su ne al abras. kaga ita ma cuta ce wadda ba a warkewa, amma annabi Isa alaihi salam Allah ba shi izinin warkar da masu irin wannan cutar. duk wannan wa uhyil mauta, ina rayar da matattu bi iznillahi, da izinin ubangiji. cewa da izinin ubangiji ya nuna ikon warkar da waɗannan masu cutuka, da ikon ba ku labarin abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka ɓoye a gidajenku ba ku ci ba. ma'ana ka iya zuwa da safe majalisin annabi Isa alaihi salam ya baka labarin da me ka karya kumallo, me ka dafa yau da safe, ko me ya rage na buhunan abinci a cikin sito din gidanka. bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika
lalle a cikin hakan la'ayatan akwai aya التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku, shi ya halicce ni, shi ya halicce ku. Ana annabi Isa ya riga ya gabatar da hanzarinsa gaban mutane, duk wanda ya allantar da shi ko ya mayar da shi da na Allah, to annabi Isa zai barranta gabarinsa a ranar tashin kiyama. Shi kaza siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici, hanya wadda take miƙaƙiya. Sai kuma ce فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. bayan annabi Isa ya gama bayaninsa na jan hankalin banu Isra'ilawa su yi imani da shi, su ɗauke shi a matsayin bawa yake ga Allah, manzo kuma na Allah, su ɗauke shi a matsayin jakada da Allah ya turo don yi musu bayanin me za su bi don su tsira gobe kiyama, sai ya fahimci cewa ko alama ba za su karɓi shiriyarsa ba. Allah ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da annabi Isa ya gano kafirci a tattare da su, ya ga alamun kafirci ko cikin maganganunsu ko ayyukansu ko kuma fuskarsu, domin idan ka faɗi magana mutum ya yarda da ita galibi kakan gane a fuska, bai yarda da ita ba za ka gane a fuska. Kallon su da ya sai ya fahimci cewa sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu, ba su gaskata shi ba. Kala nan take sai ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga taimakon addinin Allah. Kala al-hawariyun, sai waɗansu mutane da ke kira al-hawariyun suka ce nahnu ansarullah, mu mun yadda mu taimaki addinin Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhadu bi anna muslimun, kuma ka ba da shaida cewa mu musulmi ne. Ma'ana sai ya nemi suwa za su taimake shi akan waɗancan da suka bijire mishi suka kafirce mishi. To lafazin alhawariyun yana nufin tatattun mabiya waɗanda suke da ikhlasi wajen biyayya ga shugabansu. Da haka sai ce man ansari ila Allah, sai alhawariyun wato waɗansu tatattun mabiya masu ikhlasi da ƙarfin imani suka ce nahnu ansarullahi, mu mun yadda mu zo mu ba Allah, mun yadda mu taimaki addinin Allah. Ko da yake waɗansu malamai na fassara alhawariyun waɗansu mutane ne masu sanya farin tufafi da ya sha bambanawa, sun sami farar zuciya ne, wankakkiyar zuciya da take da imani. Ko yaya wato galibi akan sami wato tajanusi tsakanin zahiri da batini. In zuciya ta yi kyau sai maganganu da ayyuka sai su yi kyau, idan ta yi muni to kaga wato sai ga maganganu da ayyuka su ma ba za su yi kyau ba. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi, yayin da duk mutum ya kasance yana da mummunan, ina fata an fahimta. A takaice dai alhawariyuna tatattun mabiya. Hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari daga Jabir dan Abdullahi, yace manzon Allah ya ce kowane irin al'umma, kowane annabi yana tataccen mabiyi wanda yake da shi, yace wa hawariyya Zubair ibn al-Awwam, tataccen mabiyi na shine az-Zubair ibn al-Awwam. Wani hadisi ana kafa hujja da shi don nuna falalar Zubair ibn al-Awwam, wanda yana cikin mutum goma da aka yi musu bishara da gidan aljanna. Suka ce amanna billahi wa shar bi anna muslimun, rabbana amanna, ya ubangiji mun yi imani bima anzalta da abin da ka saukar, wattaba'na ar-rasul, mun yi da'a da biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faktubna ma ash-shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu bada shaida kan cewa lalle annabi Isa alaihi, wato mun yi imani da manzon tsira annabi Isa da ka turo a lokacin mu, sannan kuma faktubna ma ash-shahidin, rubuta mu cikin masu bada shaida akan cewa shi annabi ne, shi bawa ne na Allah. Sai Allah ce wa makaru, su Yahudawa, su bani Isra'ilawa wa makaru sai kun so kulla makirci.
dabara ta nufin kashe annabi Isa alaihi salam. Wa makara Allah, sai ubangiji kuma ya mayar musu da martani game da makircin su. Wallahu khairul makirin, ubangiji shine fiyayyen masu kullalliya. Duk mai kulli a bayan ubangiji ta'ala yake, sai dai kullin Allah kulli ne na adalci ba na zalunci ba, amma kullin kafirai da yahudawa da munafikai kulli ne na zalunci dan a zalunci wani. Su sun kulla dabara dan kashe annabi Isa kuma alaihi salam Allah ya kulla masa dabara da zai tsayar da kanshi, Allah ya dauke shi. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Annabi Isa lokacin da ya ji Yahudawa na kokarin kashe shi, sai ya tara mabiyansa waɗansu daga cikin almajiransa mutum 12, ya ce da su, a cikin ku na tabbatar akwai wanda za su kafirce mu so 10 kamar yadda da suka ba da gaskiya da ni. Wato akwai wata fitina da za ta faru waɗansu su kafirce. Sai ce amma abin da nake so, a cikin ku waye zai yadda ya lamunce in roƙi Allah ya ɗauki kamannina na halittata ya ɗora a kan shi, idan an zo nema na sai a gan shi a tsaye tsammanin ni ne, a kashe shi, aljanna ce mako masa. Sai ya sake maimaita magana, duk da tijan suka yi shiru, wannan saurayi ya sake cewa gani, har aka yi haka sau 3. To banda abin da tijai ba su ne suke dab da kabari ba da ba, sai mutum ya je bai karasa cikin ya shiga aljanna. Amma kaga matasa shabab kenan, wato ko ba ka ba, sai ya ce gani. Sai annabi Isa ba yadda yi, sai ya roki Allah ya dauki kamannin sai ya sa wannan, sai aka dauki kamannin sa aka sanya wannan yaro, ta yadda da ka gan shi kaga annabi Isa cikin ɗakin sa. Akwai window ko kuma taga ko kuma to me zan ce masa, ana kiran shi da Hausa alkuki. Wato a gini na mutan da za a ga a jikin katanga an yi wani abu kamar taga amma ba ta hudawa, sai a sa fitila a kai. Alkuki kenan, ana kiran shi da larabci rawzana ko mishkatin, ka mishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja. Alkuki da Hausa kenan. Annabi Isa alaihi salam sai je ya hau kan wannan abin, yana tsaye a nan gurin ko yana zaune a nan gurin, ubangiji ta'ala ya dauke shi. Daidai lokacin Yahudawa sun zagaye gidan suna kulla dabarar ya za su shiga. Daidai lokacin da Allah ya dauke shi, su kuma sun shigo gidan. Suna shigowa sai suka ga waɗannan mutane, suka dauka shi ne a tsakankanin almajiran suna karantar da su, sai suka kama shi suka kashe shi. Sai suka fita suna da'awa, ai mun gama da shi, mun gama da shi, mun kashe shi, mun kashe shi. Shi da Allah ke cewa wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah, da mummunar maganar su da suka rinka cewa mun kashe Masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Allah ce wa ma qataluhu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba. Walakin shubbiha lahum, kamanta musu shi aka yi da wani, suka kama wani suka kashe suna tsammanin shi ne. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wanda suka kama suka kashe suna shakka, su kansu ba su da tabbas. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba bisa ga yaqini ko tabbas. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizun hakima. Allah ya dauke shi zuwa gare shi. Allah ko ya kasance aziz, mai izza, sannan hakim, mai hikima subhanahu wataala. To lokacin da aka dauke shi dinnan, aka zo aka kashe wannan, su sauran almajiran sun riga sun san tabbas wannan wanda aka kashe ba annabi Isa bane, da a gaban su komai ya faru. Yahuda sun fita suna gada sun kashe annabi Isa, su ko sauran waɗannan mabiya annabi Isa sun tabbatar ba shi bane. To daga nan sai suka dawo, su dinnan anan sai suka kashi gida 3. Waɗanda suka ce tunda har ya hau kan wannan window din kuma daga baya muka neme shi muka rasa, to lalle ya tabbata Allah ne, ya yi tafi sama ya kyale mu kenan. Sai suka allantar da shi. Waɗanda suka ce a'a ba Allah bane, dan Allah ne. Saboda haka dama Allah ya turo shi ne don ya zauna cikin mu dan wani lokaci, ya gama kuma ya koma ya je ya kai rahoton mai muke ciki. Suka ce dan Allah ne. Kashi na 3 suka ce a'a mu bu mai da ba, Abdullahi ne, Rasulullahi ne. Dan kafin hakan ta faru ya ba mu labarin abin da zai faru. Muna nan a aqidar mu ta cewa shi bawa ne, sannan manzo ne, yana cikin zababbun bayi. To sai waɗancan tawagar guda biyu da suka kafirce, suka yaƙi waɗannan tawagar guda ɗaya har sai da suka kashe su. Ina fata an fahimta, dan kas su fita su faɗi hakikanin gaskiyar me ya faru. To amma sai Allah ya cigaba da saukar da wahayi yana musu fallasa. Shi yasa wanda duk Allah ya shi da shari'a, ko da ya rike addinin Kiristanci, idan ya ji bayani makamancin wannan kuma ya nazarin Bible ɗinsa sosai da sosai, sai ga ya gane. Wanda ko Allah bai yi shi da shari'a ba, babu yadda za a yi shari'a. Sai ya rike zancen da waɗancan bangarori guda biyu, ko dai ce shi ibnu ɗaya Allah ne, ko ce dan Allah ne, ko ce shi kansa gaba ɗaya Allah ne, a madadin yadda cewa Abdullahi ne wa Rasulullahi. To kaga wannan shine abin da muke jan hankalin waɗanda Ubangiji ta'ala ya haɗa mu zama ɗaya da su a ƙasa, wato Kiristoci su sake nazari
game da littattafansu ko shakka babu za su ga bayani da ke nuna annabi Isa Abdullahi ne Rasulullahi